Ba da shi yanzu ya fasa ai sai ki tabbata wanda yake mi ko mata yawa mi ko mata shi wannan iso ke ko ba matsala ta mi je kawai yawa ai in dai kai ne kika nuna ko sai kawai farki da ai ni dai yana fada dan girma haba ya kuma ai ni sananne ne a gari ba wanda bai sani ba Wani su zanen yara. 2000. I got my okay. ke duba can ki gani wancan mai kyau ne ai ke in kika zo nan ai abubuwan masu kyau ne kwarai da gaske wurin ba ne alhamdulillah da Allah ke san ma zaki salame mu wuce ko ke san mu ma sauri muke yi my phone I can see my phone. No, excuse, I dropped my phone here. My phone, please. What is the problem? Your phone? Yes, my phone. What happened to your phone? I kept my phone Just here. now? Yeah. No, I Where? To kuma shikenan da zuwa sayya. It's okay. Nan supermarket ba a to what It's okay, yes. What's your Yeah. number, please? Daddy. Okay. ina kake Daddy, your number. wait tsaya ka ji ke me kake nuhi da ni ne ka kake nuhi ba dawo ne can kana ji ni irin wannan abu bai da kyau da zuwa sana'a Madam, it's okay. to what Madam, yes. what da ka gabo su about rike You took my phone. Madam, I say it's okay. You just come and let us see. Ogasa Okay. no I want to go outside I want to hit now I want my phone. Why are you not ringing? yeah no yeah Why are you not ringing? no You see? You see? See my Madam, phone. is this Took my phone. supermarket? Security. wajen ina hake ba haka bane ka bari ma bayani Ku kama shi barawo ne. Yalla bai. Ku rike shi. Ina zuwa. No. Hajiya, kuna wannan tare ne. Ah, di ba na tare. wala tare muka zo da ita